Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wannan hira ta musamman da wannan babban bako daga nahiyar Afirka, ɗaya daga cikin shugabanni 40 da wani abu da suka zo nan Washington domin halartar babban taron haɗin gwiwa tsakanin Amurka da ƙasashenmu na Afirka. Ina mai farin cikin taron shugaban jamhuriyar Nijar Alhaji Muhammad Bazoum a wannan ɗaki na ranka da barka da zuwa excellency. Kun zo lafiya? To sannu da zuwa. Muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna, bari mu yi sauri mu fara da wannan taron da kuka zo. Me amfanin wannan taro a wurin kasashenmu na Afirka? To amfanin shi shine mu samu dama mu tattauna da magabatan wannan ƙasa, musamman shugabanta Joe Biden. Amerika kamar yadda ka sani babbar ƙasa ce mai girma arziki a duniya, kuma mai taka babbar rawa a fannin zamantakewa tsakanin ƙasa da ƙasa, wata cewa da diplomasiya. Wannan yanzu ta kasance kamar al'ada tsakanin Afirka da wa'ansu ƙasashe masu hannu da shuni na lokaci zuwa lokaci a sadu haka don a san irin matakan da ya kamata a ɗauka don a ƙarfafa alaƙa tsakanin nahiyar Afirka da wannan ƙasashe. Me Nijar take fata samu daga wannan taro? Abinda muke fata samu mu Amerika ta ƙara ba ma ƙasashen mu tallafi a tsakanin cikin hulɗa tsakaninta da kowace ƙasar Afirka, kuma musamman da Nijar. Kuma banda wannan, Amerika babbar ƙasa ce, muna zancen sauyin yanayi, kuma akwai wani batu da ake zance a kai na a yi amfani da power na makamashi. Wannan batun ya kamata Amerika ta shurare mu cewa muka yi muna so a samu salon da mu iya amfani da wannan makamashin cikin an kawo rangwame. Saboda in aka bar mu aka ce mu da kanmu haka yadda muke musaya kaya na makamashi na renewable, ba mu da irin wannan kudin. Sai an haɗa gwiwa tsakanin ƙasashe masu hannu da shuni da kamfanini manya nasu, kuma da bank international bank na development. Aka haɗa gwiwa aka yi farashi, shi kaɗai yake ya ba mu damar mu sayi kayan da za mu yi amfani da su don mu hidda wannan makamashin. Da yake ana magana kasuwanci, wannan taro ana yin shi karkashin harakokin kasuwanci. Akwai kasuwanci tsakanin Nijar da Amerika yanzu? Ba ta da girma. Kasuwanci tsakaninmu da Amerika ba ta da girma. Kamar wani irin abubuwa Amerika take kaiwa ko take nema daga Nijar yanzu? Abun aikin hannu ne kaɗai muke iya mukawo na Amerika, na fasaha, ban da shi. To ita tana kai wani abu a can? Ita tana iya kai kaya diya mana, tunda tana sana injina diya. Akwai duk abun da ya kasance inji ana iya kai shi daga nan can, kuma ana sarrafa shi. Nijar tana fama da, kamar sauran kasashen Afirka, ta fama da matsalolin tattalin arziki, sha'anin ilimi, talauci da sauransu, sannan kuma ga yaƙi da ta'addanci da take fama. Kuna da wata alaƙa musamman ta fannin yaƙi da ta'addanci da ita Amurka? Kwarai ko muna da alaƙa ta musamman. Amerika suna ba masu mu foro, kuma irin foro da suke ba da mai inganci ne. Abinda muke ce ma force special shine suke ba ma foro, kuma sanin kowa ne force special da Amerika suka ba su foro sun kure cikin aikinsu, kuma suna ba mu kayan aiki. Wato na taba zuwa Durku, na gan kayan da sojawanmu suke da shi, in ka duba baka tsammanin kana Nijar. Lalle suna tallafa mu daga Amerika suka zo, kuma suna tallafa mu. Wannan kyauta ne ko siya ne? Kyauta ne, kuma suna ba mu kyauta blende. Yanzu haka muna da blende kusan 40 da suka ba mu, wanda kudin su ya kai miliyan
11 na dollars. An ce shugaba Biden a wurin taron nan naku zai nemi kasashen Afirka dukkan su 50 da wani abu su zo su shiga cikin G20, kungiyar G20 ta kasashen duniya, domin kamar Amurka na ganin ta haka za ta fi samun ba da tallafi. Me ra'ayinka game da wannan shawara? Ba duka kasashen mu ba za su shiga G20, amma Niger za ta shiga? A'a, babu wata ƙasa da za ta shiga. Dama South Africa tana cikin G20. Shawarar da shi ya kawo ita ce nan kungiya tamu ta haɗin gwiwar Afirka cewa da Union African ita ce za ta wakilce mu duka gaba ɗaya nan gaba, banda South Africa wanda ta riga tana ciki. Haka. To maganar kasuwanci nan da muke, kasan China ta riga ta mamaye harkokin ƙasa. Me yasa China ta fi sauran ƙasashe samun nasarar hada dangantaka kasuwanci da kasashen Afirka fiye da kasashe irin wannan neman? Abu biyu ne suka sa. China tana da kamfanoni na ƙasa, mallakan ƙasa China ita da kanta. Amerika ba ta da irin wannan kamfanonin. Na ɗaya. Na biyu kuma kamfanoni na China ba sa tsoron Afirka, ba sa ɗari su je Afirka, ba su da kallo irin da su kamfani na kasashen turai suke da shi gare mu. Su wannan kamfanonin na kasashen turai suna kallon Afirka kamar ƙasashe inda akwai matsaloli da yawa, inda kuma ba a iya aje a yi haraka ta kasuwanci a ci nasara, alhali ko suna kuskure. Amma excellency suna cewa China tana samun shiga Afirka ne don tana bin halayen 'yan Afirka na bada cin hanci da rashawa da sauransu ta samu abin da take so. Ka da haka? Ban ni tsammanin wannan ce babbar hujja. Abin da ni na sani shine kamfani na China inda ana tsammanin akwai hatsari suna zawa saboda suna so su mamaye ƙasa. Kasan da baya suke wa'ancan sun rigaye su a da, amma yanzu da yake suna so su kai su cin musu, wato akwai hadarin da su suke iya su tunkara, wa'annan kuma ba sa yin shi. Su 'yan China kenan? 'Yan China. Mu yi maganar sojoji, magana ta'addanci nan da ake karɓar da kai na sojojin Faransa na Barkani din nan. Na san ya jawo cece kuce da yawa, musamman ganin cewa akwai wasu kasashe kamar su Mali da Burkina Faso da ke ja da irin wannan matsayi da amfani da irin wannan sojoji. Na san kwanan baya na ji kamar ka fara bayani game da a dalilin da yasa ka karbi irin wannan sojoji, amma baka ganin wannan yana nuna cewa Niger ta dogara kwarai akan Faransa kan abubuwan take so har da fada da ta'addanci? Ito su 'yan Mali da suka ce ba sa son 'yan Faransa, sojin haya na Rasha suka je suka ɗauka suka kawo. In lalle su ba sa son soje na kasashen waje, bai kamata ba su je su nemi sojan haya. Sojan haya ba su da daraja, kuma su suke biya su. Mu sojawa na turawa da suke kasan mu ba mu ba su dala ko guda, suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaka tsakanin ƙasa da ƙasa da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za mu je mu hidda kudin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Nijar alhamdulillahi mun rike ƙasanmu, mun rike mutuncinmu, mun kare ƙasanmu. Amma Mali ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba sa hannunta, hiye da haka ma ba sa hannunta. Baka ganin wannan a Nijar. Kenan bai kamata ba a kwatanta abinda ba su yi kwama da juna ba. Excellency, kafin ka zama shugaban kasa har ministan harkokin waje ka san harkokin cici-kuci din da ake game da Faransa da tasirin ta a kasashen da ta mallaka na kasashen mu na Afirka irin su Niger. Me yasa kasashen da Faransa ta mallaka suke da wuya su zame kansu daga tasirin Faransa, daga mulkin mallakar Faransa? Al misali a Niger uranium ma da ake zara wajen kashi 33 kawai Niger take amfana da gare shi, sauran duk yana bin Faransa da sauransu. Ga abin da yake me yasa kasashen Afirka suke da wuya su samu yancin kansu daga Faransa? Uranium in muna so kashi 100 cikin 100 mu za mu ɗauka, ba mu da kuɗin ne. Ba mu da kuɗin ne, hakanan ne, ba komai ba ne. Uranium na kasuwanci ne. Duk wanda ya so yau
ya zo ya ɗauki iranium mai haƙo ya saida in ma duka yake so, in ma duka yake so. Yanzu haka kamfani biyu na Canada suka zo za su fara, amma aikin iranium yana da wahala, yana buƙatan kuɗaɗe da yawa sai mai ƙarfi. to amma bayan iranian sauran tasirin faransa fa kuɗi ma faransa take buga musu wa'annan kasashe ka kwatanta halin mu yau na kuɗin mu da muke tare da juna cikin faransa fa ka gwada shi da naira ko ka gwada shi da cd, wace ƙasa yau ta wadata cikin darajar kuɗinta. Naira fa da jiya kusa naira 600 bakwai ma 700 ma ga dala 600 jika guda namu ko na Niger yau ya koma ina ji ko 1,200 shi ne 2,000 na Niger. Ba ya zargin mu wannan, ai wannan yau mu kasashen nan namu in ba don France fa muna tare da juna, mu kasa bakwai muka rike ma juna kuma muka samu yarjejeniya, wanda abu ya ruhe mu asiri. Kwanan baya taron da kasashen nan 8 da ke son amfani da kudin imiyawa ake ce mishi ne yawa suka zaɓe ka a shugabancin wannan kungiya din, amma kafin su zaɓe ka nan da an taɓa magana za a yi kudin sai da yawo na eco, sai gashi yanzu an zawo ana magana za a yi wannan sabon kudi din. Me ya faru ne aka jingina maganar eco aka dawo ana magana mu muna cikin eco har yanzu mu kasashe masu faransa fa yau mu muna bukata a yi eco. Najeriya ce har yanzu bata shirya ba da su Ghana har yanzu su ba su shirya ba son su bar kudin su. To har yanzu suna ganin akwai matsaloli, amma mu a shirye muke. Ni yau amfanin ƙasata ya zamanto mana da kuɗi guda da Najeriya. Wannan ne nake so, kuma za ni ba ku shiri da Najeriya ku biyu kadai ku yi kudin ku. Kudin Najeriya yanzu haka mu ba mu cika yarda da monetary policy ta Najeriya. Me yasa? Domin kana ganin faɗuwar naira. Mu 'yan Nijar mutanen ba su saba da wannan ba su saba ba. Ka waye gari ka iske kudin ka darajar shi ya rabu sau biyu, ba mu saba da haka ba. Amma in muka tattauna kuma nan gaba dole mu haɗu mu yi kudi guda, mu duka ECOWAS zai zama kudin mu guda, amma mu yomawa a shirye muke mu je a yi eco. Yaushe wannan sabon kudin ne yomawa zai fito? Ban sani ba, sai mun ƙara tattauna. Amma yau an dade ana magana a yi kuɗi bai ɗaya ɗin na Afirka. Mu a shirye muke, mu a shirye muke. Kace mu kana nufin Niger ko duk kasashen takwas? Kasashen mu duka na iya mu a shirye suke. A shirye suke. To me matsala? Najeriya ce kawai matsala? Najeriya a zancen ƙarshe da muka yi, Najeriya ita ce take so a ɗan dakata har ta gani sarai. Muna magana sai da yawo, da ba kun yi magana cewa za ku girka wata rundunar sojoji ta sai da yawo ba, me ya faru ga batun, ko da yake suna cewa wannan rundunar za a girka ta ne domin a hana juye-juyen mulki? A taron shugabannin ƙasa da ya gabata da yawa kana Abuja an ɗauki wannan matakai, wannan matakin na a girka runduna irin wannan wanda zai yi aiki na ya kare ƙasashe da ta'addanci kuma da juyin mulki. Zai mai gurbin haɗin kan da kuke da shi na yaƙi da su sauran ƙasashen da kuke yaƙi tare da su zuwa yanzu ne, ko wannan sabon ƙungiya ce ko wancan tsohon nan? Ba hadarci wannan taron ba, amma abin da na sani irin wannan niyyar tana da kyakkyawa, sai dai tana da wuyan aiwatarwa. Ina magana mai da 'yan gudun hijira, da akwai 'yan gudun hijira da yawa a Tilaberi, Difa, daga Niger, daga Nigeria, Mali da sauransu. Na san kayan alkawarin da za ka yi kokari kamar da kowa kasarsu. Ina yake a kan wannan lamari? To wannan komin son da muke mu mai da su in kwanciyar hankali bai tabbata ba inda suka hito ba zai yi ba. Kasar Mali yau ba mu zancen mu mai da 'yan Mali can saboda al'amarin ya kara taɓarɓarewa. A ƙasar Najeriya kuma muna da program da muka yi da gwamnan Borno, Professor Babagana Zulum. Akwai ma mutanen Malam Fatari da aka maida, kuma kwanakin baya an samu matsala, su ma sun dawo nan Boso, amma muna bisa wannan ra'ayin nan namu. Shi gwamna ne mai aiki, yana da kokari kwarai, kuma shi ya san amfanin komowar jama'a a fannin tattalin arziki hamma da a fannin tsaro. Insha Allah har yanzu ba mu cimma gurin nan namu ba,
amma za mu ci gaba da kokari domin hakan ya tabbata. Da zumun taɓa magana uranium kwanan baya ƙarin da aka yi farashin man gas ya jawo matsaloli karancin kaya da sauransu, kuma sannan mutanen agadar su ma sun jima suna kuka game da cewa tun da aka fara haƙa uranium shekaru 40 da suka wuce ba su samu amfani da yawa ba, sai dai su samu maguba da suke ta shaƙa da sauransu. Kana labarin koke-koken mutanen agadar su kan wannan? Ina da wannan labarin, amma kasan 'yan ƙungiyar farar hula suke irin wannan magana an yi, amma ba gaskiya ba ce? Tana da ƙamshin gaskiya amma ba gaskiya ba ce gaba ɗaya. Duk inda ka ga ana haƙo ma'adanai a duniya baka taba jin mutanen da suke ƙasa sun ce mun yi wadata sakamakon haƙo ma'adanai da ake samu, amma ba a iya a ce ƙasar Agadez ba ta ci moriyan haƙan uranium a wannan ƙasa. Yanzu haka abinda muke ba ma meri na wannan ƙasa na kuɗi ya sa sun kasance daban da sauran meri na Nijar, banda irin abin da aka yi. An ce musamman tun lokacin da aka rufe kamfanin Faransa nan komai naka ake kiran shi, mutane sun rasa aikin yi da yawa. Tun da an rufe abin nan, tun da an rufe kamfani. To batun cin hanci yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran ka na kamfen. A ina ake wajen yi a cin hanci da rashawa? Mutane cewa har yanzu akwai cin hanci kamar yadda ake shi a makwabtan kasashen, makwabtan da ke makwabta da kai. Ina ake yanzu a kokarin da kake na yakar wannan akida ta cin hanci da rashawa? Ai ba ne iya ce maka cin hanci ya kare a ƙasar Nijar, amma babu shakka an samu sauƙi, kuma muna yin nazari domin mu samu salo hiye mai kwari na mu yaƙi. Amma excellency, tun da ka zo akwai wanda ka kama da batun cin hanci da rashawa a Nijar? Na kama mutane? Na kama minister guda, na kama 'yan kasuwa, na kama masu manyan aiki na trezor. Muna da kamar mutum 30 wanda muka kama sakamakon irin aika-aikan da aka iske su da su. Amma an ce wasu daga cikin jam'iyyun da kake alaka da su irin su MNZ suna turje maka a kokarin da kake nan ka yaƙi cin hanci. Kana samun kalubale daga wurin jam'iyyun adawa? Wannan ba haka nan ne ba, kurum yanzu abinda za ni ce maka, abinda za ni ga maka shine a samu mu ido insha Allah, na ce ma halsiya su ci gaba da kokari kuma suna yi, kuma za mu ci gaba da kama mutane masu cin hanci. To ina ka kuma yi alƙawarin cewa bayan shekara ɗaya za ka yi garan bawar ga gwamnatinka, sai yaushe za a yi garan bawar din? Ban taɓa yin wannan. Ba kai wani alƙawari ba? Bai ba. To kana da niyyar yin wani canji nan gaba? Ban sani ba wallahi. Dole in tambaye ka wannan, tun da wanda ka gada ya sauka, mutane na ganin cewa har yanzu akwai hannun Muhammadu Isuhu cikin harkokin gwamnati, kamar yana da tasiri, yana sa abubuwa a yana naɗe da sauransu a cikin gwamnati. Ka san makiyayenmu suna bakin ciki da ba mu samu matsala tsakanin mu da Muhammadu Isuhu, kuma shi suke wai in suka irin wannan maganganun ko za su bata tsakanin mu. Sun ce ma akwai jam'iyyar mata tarayya ta rabu gida biyu, kana rike da ɗaya yana rike da ɗaya. Wannan duk fatar su ce suke za su gani, za mu je kongire. Amma suna nuna misalin kana da ɗansa ministan mai, ɗansa ne wannan ko Mamman Sani ko? To don mai haram ne ba a yana naɗa na naɗa shi don ya ƙure ba don yana dan Isufu ba, don gwanintansa kuma don yana dan Isufu. Duka wannan ba haramu ba ne, duka halal ne, kuma na yi shi ne nake da incin wannan, kuma babu wanda zai hana ni in yi abin da nake gani ya dace. Abu na kusan ƙarshe da zan tambaka shine batun mata da matasa. Ina jin tsarin mulkin Nijar ya ce a keɓance kashi 25 cikin 100 na mukamai na wanda ake zaɓe wa mata, amma yanzu haka sannan da kashi 30 na wanda za ka naɗa. Amma yanzu magana da ake mata 50 ne kawai a cikin majalisar dokoki, sannan ministoci mata 5. Wannan bai kare dokan kasa ba? Zancen zaɓe matan da suke yawa sun yi abin da doka ta tada da kenan nan ba mu saba ba, ya yi kore ko. Muna da mata 50, muna da depute 179. To har ya wuce abin da ya wuce kore ko. To amma a ministoci ba? A ministoci ba mu kai ba. Za a kai? Za mu kokarin mu kai. Excellency, za ka sake neman wa'adi na biyu?
tun yanzu kana so mai irin wannan zancen ka san duk mai tsoron Allah bai ya irin wannan magana. Me yasa excellency me yasa saboda an ce za a yi taro na zaben shugaban jam'iyyar PNDS tarayya in an yi wannan tun yanzu ba a ganin wannan zai kawo cikas ga kokarin neman wa'adi na biyu. Cikas ran da muka tashi jam'iyyar mu ta zaɓi mutumin da ya dace don ya ɗauki tutar ta kuma a je a tunkari 'yan Nijar don su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PNDS tarayya. To da an ce damana ta yi kyau bana alhamdulillah a Nijar amma mutane na tsoron cewa ba kullum take kyau ba. Wani tanadi kake na tanadin abinci don ran da ta ɓaci? Akwai tsarinmu na kowace shekara da an samu cimaka ko ba a samu ba mu saya mu adana don wani lokaci na matsuwa ya zo mu hiddata. Da akwai aikin da muke yi muna raba ɗan kaɗan ciki kuma muna sai da rahusa sauran matakin da ni na ɗauka nan gaba ba za a yi wannan raban ba saboda mun gane cewa mutane da yawa suke da ciki da wannan sai inda akwai humanitarian situation muna yi mu kai mu raba amma sauran za mu sai da rahusa insha Allah. Baka da wani fargaba cewa watakila ba za a fuskanci matsala ba za a insha Allah za mu keɓe da yawa na mu'adana ce maka kuma mun san da alhamdulillah mutane sun samu amfani da yawa ba shekara ce mai ta da mu hankali ba ce. A ƙarshe excellency kowa ya san ka da ƙoƙarin inganta ilimin mata ko 'yan mata. Ka samu nasara wajen cimma wannan buri kuwa? Ba a samu nasara bayan shekara guda kaɗai ana mulki amma abin da ya kamata ka sani da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan aihuwa. Wannan ita ce umar ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da yaya 20 yana da yaya 30 amma duba ka gani a kasashen duniya na Laraba yanzu Arabi Saudit ita ce inda akwai Makka inda akwai gida na Allah to waɗannan mutanen da su ne Laraba su ne aka yi a ƙasar su addini yau average in yawantakewan yara bai kai 3 ba 2 ne da rabi kowace family tana da yaya 2 da rabi ko a ce ma 3 haka nan ne duk ƙasashen Laraba duk ƙasashen musulmi amma mu a iyali a gida guda za ka iske yaya sun kai 10 su kai 20 su kai 30 to wannan shi ne mafarin talauci kuma abin da ya sa haka mutane ba su da ilimi ba mu yi karatu ba karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci yanzu da ba high class mu kamar jami'ai na ƙasa ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da yaya 30 alhali su ne masu kuɗi ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure shi ne nace musu kar su sun saurari wannan gargadin naka ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana wanda ya ƙara aure ko rashin nake kenan ba za su iya ba da muka ji wannan muka ce shugaba da gaske yake dai koko dai da gaskiya nake duk ministan da ya amma gaskiya ne duk ministan kan yanzu bai sai ya aure ba a kore ko wanda ya ƙara mai mata da yawa na kyale shi amma wanda yake so ya ƙara ina kore shi excellency mun gode kwarai jama'a kun sari shugaban Muhammad Bazoum shugaban jamhuriyar Nijar ɗaya daga cikin shugabannin kasashen Afirka wanda suka zo nan Washington domin halartar wannan babban taro na kasashen Afirka da Amurka ta gayyato domin a yi a nan excellency mun gode kwarai da gaske to sannu madalla to madalla merci beaucoup